Yanzu labari mai daɗi daga jihar Sokoton Najeriya. Yayin da za ku cewa sojojin Najeriya sun hallaka jagoran 'yan fashin daji a jihar Sokoto. Masha Allahu. Masu mu sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda sojojin Najeriya suka samu nasara na hallaka wannan wato shugaban 'yan ta'adda ko kuma mu ce shugaban 'yan fashin daji a jihar Sokoton Najeriya. Kafin nan idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mu dora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe wani jagoran 'yan fashin daji a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wata sanarwa da ta fitar a shafukanta na intanet ta ce dakarun rundunar da aka tura don yaƙi da ta'addanci ne suka yi nasarar kashe jagoran wanda bata bayyana sunansa ba a ranar Laraba. Bayan samun bayanin sirri, dakaru sun yi wa gungun 'yan ta'addan kwanton ɓauna a wata mashiga da ke ƙauyen Sarma a ƙaramar hukumar Tangaza, inda suka yi nasarar kashe jagoransu tare da kwato bindiga ƙirar AK-47 da kuma babur, inji sanarwar. A jihar Kaduna kuma dakarun sojin sun yi nasarar katse hanzarin masu garkuwa da mutane a garin Kafancan na ƙaramar hukumar Jema'a. Sannan suka kama biyu daga cikinsu tare da kwato bindiga ɗaya da harsasai da kuma babur. Haka zalika wani ɗan fashi ya gamu da ajalinsa a wurin duba ababen hawa na Kaskara da ke ƙaramar hukumar Barikin Ladi ta jihar Filato lokacin da dakarun suka amsa kiran neman agaji game da gungun 'yan fashin a yankin. To masu sauraron wannan shine yadda aka yi sojojin Najeriya suka samu wannan nasara na hallaka wannan ɗan ta'adda ko kuma ce shugaban 'yan fashin daji. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara tallafawa tare da agazawa sojojin Najeriya domin su kawo ƙarshen 'yan ta'adda da wato dukkanin masu goya musu baya da masu taimakon su. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda a Najeriya ya kuma kawo mana zaman lafiya da tattalin arziki mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu. Muna kuma fata ƙasashen makwabta da suke fama da ta'addanci Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Haka zalika muna jinjina ga sojojin Najeriya bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi wajen fatattaka sannan kuma suka hallaka wannan shugaban 'yan fashin daji a jihar Sokoto. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Ku huta lafiya. Bisa